Imba Production. Komai tsari na ta'ala yau da gamu da bayanin rayuwa. Komai tsari na ta'ala yau da gamu da bayanin rayuwa. Allah na gode ma daga ƙarin girma. Salitu zai bai waka dan na shafawa. Kanarwa bugun rana daga sashin newa. Buri da na kara mutunci na dan na zama ingarwa. Zan ba ku bayani ku tsaya ku nazarta kuma. Aikin ƙarfi cikin lidifi a sana'o'i ma. Sarori na suna da ruwa. Gaishe ki mama sanadin ki fa zan zama gagara gasa cikin dungun al'umma. Wata ran a kira na a ce gamji shafawa. Ni Salitu zai dan mama sai a kira ni kainuwa. Shi da akwai abin al'ajab da na duba duniya. Wasu ba sa soyayya da Allah sai domin dukiya. In baka da kwasi sai ɗai kake da banza na hiya. In ka fadda guda ɗaya za a ce me yasa ka shariya. Ko kana da naira ko ƙarya kai ta zama gaskiya. Wanda ba shi da komai ya riƙe Allah zai kariya. Hakuri kashi wata ran kai ne lamba ɗaya. Ka riƙe manzo na sayayya suke sanya zuciya. Kar ka zama mai cuta in an cuta ka sai kai yafiya. Sunusi nake es Umar ina yi kure a bayanin da na yi komai ka tsara sai da ikon talla zai tafi daidai. Ka ji tsoron Allah dan uwa rayuwar ka za ta yi daidai. Yatumar kana kuka bebin kana jin daidai. Ka bar ta da yunwa ka siya wa bebin kashawar ma kai dai. Hankali da bakar diya za ta saka kasha wuya. Na zaga duniya na kare tambaya ba kamar ya mahaifiya. Mama umma zauna baba na ne tushe na shi ne kai san kugana. Ni kalifansi Allah na gode. Wani halin ga Allah wannan baiwa ce. In ka bi ma'aikin Allah kai dace. In za ku tsaya ku ji wannan hujja ce. Ka zamo mai tarbiya ka cire san zuciya. Halinka akwai kwaya wannan rayuwa duniya ta yi tsada. Ni na shaida kai ma ka shaida. Na banku gaman alkhairi Allah ya cika buri. Na kawo ma uwa da babana rayuwa ta gashi ta tsari. Allah shi ke kaɗe shari. Usman ne gani da wake na Allah kai ka ban dama. Imba Production.